Hattara ne, hattara, abi sannu ku bi sannu mu bi sannu, kai abi sannu. Kowa ya cikin balas, kowa ya cikin balas, kowa ya cikin balas, kai cikin balas, kowa ya cikin balas, yaro kai cikin balas, kowa ya cikin balas, na ce ku yi cikin balas, kowa ya cikin balas, gayu ai cikin balas, kowa ya cikin balas, gayu ku yi cikin balas, kowa ya cikin balas. Ai cikin balas, kowa yayi cikin balas, saura kai cikin balas, kowa yayi cikin balas, na Madina kajiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mata a daga ce. Dillaliya. Mu shiga ɗaki ko? A ɗaki wallahi zaki. Na dai ki ba da wuri in zauna. Ya rana. Wallahi rana ga yanayin ita mun ka biyo. Mata a daga ce? Na'am dillaliya. Shin yaran ba kowa ciki mai gidan baya nan ciki? A'a ake ko mutum da rai da lahiya ta ya za a iya zauna cikin gida. A yi gaban yan baka. A'a wallahi. Ba ki ji labarin da ka tafiya ba wake. Labarin mi? Magana shahimu ne ranga da aka yi. A mai da mace, wai namiji mace maza. Shahimu nera? Yi mana. To. Wallahi ki raba mijinki da ita tare da ƙaura na Madina. Ƙaura na Madina? Ƙaura na Madina kan ki raba mijinki tare da ƙaura na Madina saboda an ce shi ka ba da magani sannan kuma shi ka kwashe mu mutane shi. Sannan kuma na ga mijinki duk inda ƙaura na Madina yana can. Wallahi kai yanzu ya dawo miki. Ke kina da ɗan kwali shi yana da shi. Bai yiwuwa gara ki ganshi da hulan nan shi zaki bambance ke da shi. Aiko na gode dillaliya ban da babban aminiya duniya irin ki. Na gode sosai. Ai shi yasa na ce bari in zo saboda na san kina da fahimta. Za ki fahimci yadda ni maganar da zan gaya miki ban ce ki gaya ma kowa ba tsakanin ni da ke ne dan Allah ki taimaka. Shin ba san kowa ya sani? Ta ya za ki gaya ma mutane tunda ni ma jiyowa ne. To ina ni sani? Jiyowa ne saboda ina san da yanda nake mutunci da ke ni ce bari in rarrako in zo in gaya miki cewa ki raba mijinki da ƙaura na Madina. Aiko na gode. Ya ɗauki magani ya baki dan ki warke ya kwashe miki ka ina abun ga ke kina son ki ga ki da miji amma mace. Ina kika yarda da wannan? Gaskiya dai. To dan Allah ki mai magana. Ki ja mai kunne ya bar raba kai ne da ƙaura na Madina shi ka kwashe mutane. Tauya ina gode. Shi ka kwashewa. Tauya idilaliya. Dan yanzu har na wuce wani dawo ni ce bari in zo in gaya maka wata saboda mutuncin da a tsakani na ne. Ba matsala na gode. Ka a lokaci ya zo ki ce mishi ni na gaya miki dan Allah dan Annabi ki roha min asiri. Ki roha min asiri in ya jiya cewa zai yi ni zo na gaya miki. Ya za a yi mai haka ya ganni kan hanya azani ni zo ina zuwa ina kai gulmace waje. Allah ki hakuri amma yanzu kin gane bari in zo. Dan tashi in tafi saboda ranar ga ta. Ga abinci can kuma na dora ban sauke ba ki sai ake ci. Ba abincin nan wallahi na koshi kin sani Yayi, cewa na bari in zo gode. in gaya miki abun kin gani ga dare kula da kai ya fi gaban jiki. Na gode dillaliya, na gode. Sai an jima. Sau na gode dillaliya. Kaka ga kurma ga ƙaura, ga kurma ga ƙaura, ga ƙaura ga kurma. Sun ce mu tantance yau cikin balas, ai cikin balas kurma, kai cikin balas ƙaura. Na ganki. Ni zan baka. Ba ni kawai. Menene? A ba ni mana. Cikin balas. Shi kenan a shake ce. Suna wurin ƙaura. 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 Na gani. Yana wurin ƙaura, yana cirewa. Shi ma yake cirewa mutane. Ya zama minahi. Yana da magani, ka je ya baka. Ya ba da magani. Shi yake cire. Kuma ya cire. Ya zama minahi. Ba magani yaka bawa ba cirewa ya kai. Ya cire. Kuma ya ba da magani. Ya zama minahi ya Allah. Minahi yana ba da magani. To zan same shi. Zan same wace. Wace na ce? Na gode. Kaka gaya mishi ni na gaya maka. Kaka gaya mishi. An gama. Na gode. Allah ba da lafiya. Yayi cikin balas, saura kai cikin balas, kowa yayi cikin balas, na Madina kajiya, kowa yayi cikin balas, to ai cikin balas ƙaura, kai cikin balas ƙaura, ku yi cikin balas. To, kaka. Uwar gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ne gida. Lahiya. Inna babu. Bana ina. Menene? Babu. Inna lillahi
ba ni tabarma ba na wurin zama. Yo Allah na bani na lalace. Ina babu. Wata ina na ga wani yan bakar dabi a cikin balas sun bi cikin awon. Inna lillahi. Magana ga ta tabbata mai gida. Amma na ji an ce ƙaura na Madina. Wa? Shi ka bada magani. A'a wallahi ba ai ba ka ba ƙaura na Madina ba ka ba ƙaura na Madina. Wannan an ka ce min shi ka abun nan kuma ka ce mini ka tahi wuri. Ƙaura na Madina shi ka bada magani. Ba ka hita gidan gani. Yo Allah na Ba ka hita gidan. Yo Allah ki bari mu da ƙaura na Madina shi ka. Ba ka hita gidan ga. So ka kai ya shahi ira shahi ka gaba ɗari a santa. Yo Allah uwar gida ƙaura na Madina shi ka bada magani. Kai ka gaji ka ba. Wayo Allah na uwar gida inna lillahi wa inna uwar gida ba. Sai da mu tafi wurin malami maka rubutu amma ba ka ba ƙaura na Madina. Wani malam uwar gida? Ƙaura amini na yana bada magani. Ai duk ka taɓa Allah ta fadi ƙasa banza. A uwar gida. To wurin malami samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina saka. Uwar gida. Na'am. Ƙaura na Madina. Kai. Ka tashi zo ka ne. Tashi mu yi ɗaki, tashi mu je ɗaki. Uwar gida ƙaura. Ɗaki. Uwar gida ƙaura na Madina. Ɗaki za mu ba inda ɗaki mu tai. Uwar gida ba. Mu tahi mu je. Babu uwar gida. Mu je. Cikin balas ƙaura. Ku yi cikin balas. Kaka kara kaka. Ga kurma ga ƙaura, ga kurma ga ƙaura, ga ƙaura ga kurma. Sun ce mu tantance yau cikin balas, ai cikin balas kurma, kai cikin balas ƙaura. Shikenan ni. Ƙaura. Ya, la ilaha illallah. Ko ka ganin ba mu ka ganin ku ba. Ina ji ana ta labari ana ta cewa wai kana ba da magani. Kin gani ko? Haka hukurma shi yi min, haka adagwace yi min. Tsohon soja ma ni gidana ba abin da ni zauna ba. Kan hanya ba abu ni ko ina. To ni maganin min da ka basuwa saboda girma Wani Allah. bari in gaya maka inda nika zawarci na. Ban ga wanda zan so in gaya maka gaskiya ba sai kai. In ni je da niyya inda nika sai da atanhohi na kayan da nika sai wa gida haka ba maza ba mata haka nika zuwa in shiga sai a ce min ƙaura na ni ƙarshe gaba ɗaya ce mini an kai kashi. Ni wallahi ƙarya ta aka yi min. Duk gidan da ni shiga a ce min sha in majalisa ni shiga a ce min kai ka kwashe. Wallahi ƙarya aka min dillaliya wallahi ƙarya ta aka wallahi yi. duk zawarcin da nika yi ban taɓa ganin wanda zan zo in gaya maka gaskiya ba in ba ka ba litta bari in isko ka tafi ka rasta Kano in ji wai shin abun ga da gaske ne ko. Wallahi ko sa'a ta kin kai kin ka isko nan dan ba ni da permanent place. Wallahi ba ni da permanent place. Ni ka faru da ƙaura na Madina. To ni wallahi haka ni ma ni jiya. Wai kawai an ce wai ni ka bada magani. Kuma yanzu kin ta kaza hiwaye. Ba magani an ka ce Ni ka taken balas, ni ka taken balas. Gaba ɗaya ka kwashe. Ni ka taken balas. To, kana ji na ka ɗauki mataki duk inda ka bi kai ake cewa. Dan haka in ba ka ɗauki mataki ba, ni dai ka ga tafiya ta. Wallahi barin garin ga ko zan yi. Nagode dillahi amma kake sakin gani. To ni ma ka ce ka gani. To don Allah kake sakin gani. Kai cikin balas, kowa ya cikin balas, yaro kai cikin balas, kowa ya cikin balas, na ce ku yi cikin balas, kowa ya cikin balas, gayu ai cikin balas, kowa ya cikin balas, gayu ku yi cikin balas, kowa ya cikin balas. Me gida? Na'am. Ka zo ga turmin nan na aza maka ka zo ka zauna mu gani. To. Kowa ya cikin balas, kowa ya cikin Raba ƙawahuwa, raba. Ka ringa jijjiga kana mun mutsawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Dillaliya ina kin ka shige kwana na 3 ina zuwa gidanku ban isko ki ba. Ke ma kin san duk abin da ya faru da ke kamar ya faru da ni. Tun da an ka gaya min je ƙauye da yabo biki magani kin gan shi na an ce so 7. So 9 zaki ringa sami shi saboda ya ringa ya buɗe ƙawaguwan shi sosai. Ki ringa mai hayaki da shi. A'a.
Lafiya ni kan shi saman turmi yana ta girgi. To aka wai ya zauna saman turmi ya ta jijjige buɗe ƙawaruwa. Ba wannan magana ya tashi. To tashi. Ya ce sa ɗauko abun hayaki ki sa mishi ya zauna shi amma kina sa shi ga turmi wa ga miki magani ga turmi aka yi ne. Ɗauko abun hayaki ki ga yanda za a yi. To gashi. To kamo zani ki lullube shi ya buɗe ƙawahuwan shi sosai kai ya yadda ya game su fa. Kai ki yadda ya game. Ta. To ki ce ya bubbuɗe su kasa gani. To Dillaliya na gode na. To sai an jima. Allah ya ba shi lafiya. Amin na gode Dillaliya. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai cikin balas, kowa ya cikin balas, yaro kai cikin balas, kowa ya cikin balas, na ce ku yi cikin balas, kowa ya cikin balas, gayu ai cikin balas, kowa ya cikin balas, gayu ku yi cikin balas, kowa ya cikin balas. Ai cikin balas, kowa yayi cikin balas, saura kai cikin balas, kowa yayi cikin balas, na Madina kajiya, kowa yayi cikin balas, to ai